شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ما سجل ما أنا قارب ويا الله تبارك وتعالى وتشكلنا ما سيراي دم إزوان اللوبة شيء أشي قبل ما نتفسير رمضان أو نما صلى جينا زون ثري برنت ريا أبوجا زامو دورا دي دي نو كوانا أجيا muna cikin suratul qasas jiya mun kai aya ta 23 yau zamu tashi akan aya ta 24 inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma dauka yake cewa fasaqa lahumā thumma tawallā ila dhilli faqala rabbi inni limā anzalta ilayya min khairin fakir. Idan suna cikin tsanani suna addu'a, idan suna cikin bukata suna addu'a, idan suna neman wani abu na duniya addu'a, idan suna neman aure addu'a, idan suna neman ƴaƴa, idan suna neman aljanna duka addu'a. Haka ake so mumini na kwarai yawaita addu'a, domin addu'a alama ce ta kayar da kai bawa ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kayar da shi Allah ke bayarwa shi ke hanawa. Allah ta'ala yana son bayinsa wadda suka yarda cewa shi ke bayarwa shi ke hanawa. To ko da ku ba a baka ba abinda ka roƙa, Allah yana iya musanya maka da abinda ya fi abinda ka roƙa alkhairi. Idan mun tuna ayar da ta gabaci, wannan Annabi Musa ya yi tambaya ga waɗannan ‘yan mata wadda su sun ƙaurace wa jama’a sun tsaya daban, ya tambayi labarin su ce su ma abin da ya kawo su shayarwa ne na dabbobinsu, amma ba su iya wato ainihin kafaɗa da kafaɗa da maza, wanda ya sa Annabi Musa ya taimaka musu. Allah ta'ala ce fasaqa lahuma, sai ya shayar musu da dabbobinsu. Sun matawalla ila zilli, sai Annabi Musa ya koma ƙarƙashin inuwa ya zauna. Faƙala, sai ya ce rabbi, ya ubangijina, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ni dai bisa abin da ka saukar min da alkhairi, wato ni mabuƙaci ne, ni faƙiri ne, faƙiri ya fi miskini bukata. Saboda malamai na cewa miskini shi ne wanda yake da abin da zai ci wato kusan ma na shekara, shi ma miskini ne. Kaga Najeriya a yanzu da yawa miskinai ne. Shi fakiri shi ne baya da abin da zai ci, ko na yinin ko abin da ke kama da haka. To shi Annabi Musa sai koka ya gaya ma Allah, ba wajen wani ya je ba, Allah yake gaya ma cewa Allah ga wani alkhairi da ka saukar min, kuma ni mabuƙaci ne zuwa gare shi, Allah kai minti mu. Shi yasa malamai suka yi kai komo, shin menene buƙatar Annabi Musa a lokacin? Da yawa cikin masu tafsiri suka ce yana buƙatar abinci ne da abin sha, saboda wasu suka ce a lokacin ya kwana 7 bai ci abinci wanda za a ce ga abinci nan cikakke ba. Tafiyar da ya yiwo daga Misra na gudun hijira da yawo, ga tsoro, ga gudun labari ya riski Fir'auna cewa ga inda Musa alayhi salatu wasalam. To wasu kuma suka ce ai idan mun duba, ai waɗannan ƴan matan da ya taimakawa ta yiwu ko yana da buƙatar aure, don can baya an bamu labarin cewa ya cika
ya kai na mujikiki dama idan mutum ya cika ya kai manzali na wato ainihin yin aure to lalle kuwa idan aka irga bukatunsa to za a samu aure a ciki shi za a ka samu idan saurayi ya cika ya kai manzalin ya yi aure idan bai yi ba to rabin tunaninsa aure ne idan yana sallah a masallaci ma magana auren nan a cikin sallah bare uwa uba a yi sa'a ya ga wanda yake so to saboda haka annabi Musa da ya ce shi yana cikin bukatun to ana iya tattara bukatunsa dukkan bukatunsa na cewa shi mabukaci ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya taimaka mashi to haka ake so mutum ya yi addu'a yana da bukata irin yanda annabi Musa yi kuma ka gaya mai bawa kowa ka gaya ma Allah tabaraka wa ta'ala bukatunka domin shi kadai ke iya baka abin da kake bukata dan adam bai iya wani dan adam idan ka matsa mashi da roƙo sai ya tsare ka shi kuma dan Allah ta'ala idan ka matsa mashi da roƙo sai ya soka shi mai son wanda suke roƙonsa ne Allah tabaraka kofansa abu ɗaya yake na roƙe shi wanda mai roƙon Allah baya asara ba zai taɓe ba ko ba za a hana shi ba Allah ya biya mana bukatun mu na'am yesterday we read out of verse 23 in which we learned that Musa alayhi salatu wasalam traveled out to Madian where he met crowd of people at a point or well where they water their flocks and also they fetch water and he met also two ladies who kept themselves aside without struggling with the men and then when he inquired about them they said they wouldn't be able to go and struggle with women with men and except when they finished and they go it is then their turn they will water their flocks and then they mentioned that their father was an old man so he couldn't come himself in order to fetch water for them so Musa alayhi salatu wasalam assisted those ladies fasaqa lahuma he watered their animals he provided water for them thumma tawalla ila dhulli then thereafter Musa alayhi salatu wasalam went back and sat down under a shade he was tired in order to take rest faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir Musa alayhi salatu wasalam turned and submitted himself to Allah the most high supplicating for Allah to give him all the goodness of his oh Allah I am to whatever form of goodness to whatever form of good that you will send down to me I am faqir I am a needy therefore it is the attitude or the character of the messengers of Allah to always turn to Allah the most high in supplication in whatever they needed from Allah so also turn to Allah the most high to seek for his intervention and protection against whatever evil they were fearing so this is what is expected of a Muslim either in comfort either in difficulty at whatever point you should be seen well connected with Allah the most high asking him to give you all that you require therefore in all situation make sure you did not leave Allah the most high Allah will surely provide his guidance to you so scholar said what is this need or what is this need that Musa alayhi salatu wasalam is presenting to Allah subhanahu wa ta'ala that he is in need of whatever good that Allah would send down to him some scholars said that Musa alayhi salatu wasalam was terribly hungry he was feeling hunger it took a long time for him without taking food we can remember he left Masr with an intention to save himself himself from the evil of Fir'aun and his people so within that period he was working until he reached Madian so he was hungry he couldn't get anything to eat so some scholars say that it is hunger that was disturbing him that was he was praying for Allah the most high to provide him for with food some said that yes a verse we read before Allah the Most High told us that Musa alayhi salatu wasalam
attained the age of puberty. He was mature. Therefore, his need may be he wanted to get married. So if you want to get married, if you want to get food, if you are hungry, if whatever, all present your request to Allah subhanahu wa ta'ala, who owns the treasury of the heavens and the earth, whose wealth does not end forever. Therefore, if you turn to him, he will always provide you with a solution. إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٍ. I am a needy to whatever you would send to down upon me of a good. فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ قَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. فلما فجاءته إحداهما تمشي على استحياء ينا قال wannan addu'a sai ga ɗaya daga cikin wayannan ɗan matan guda biyu. فجاءته idahuma dai daga cikin wayannan ɗan matan guda biyu sai ta zo mishi tamshi tana tafiya alastihiya a tare da ita akwai alaman cikakken kunya haka kamata wato mace musulma ta zama to mai kunya domin kunya kwalliya ce ga yamace ba ta zanto fitsararra ba ba ta zama to mai rashin kunya ba kamar yadda ake samu dewa a yau daga mace ko dan ta yi boko ko dan tana jami'a ta mai da kanta kamar namiji za ta shiga ko ina za ta yi fadan komai za ta yi mu'amalan komai wannan ba daidai bane a shari'a ba kuma namu al'adar na kunya shi yafi al'adar rashin kunya ga ya mace hasali yana daga kunya wato yana daga imani mutum ya zanto mai kunya ko da namiji bari a ce ya mace yan cikin abinda al'umma ta rasa kunya da mutum ya abinda ya ga dama baya jin kunya baya jin tsoro baya jin a ce ai wani ne al'ada ce mai kyau manzon Allah san ya kasance mai yawan kunya kuma duk wanda yake da kunya zaka samu abubuwa da dama ya kasa yin su saboda yana jin kunyan a ce shi ne ya gida su al'ada ce kamata a ce lalle a koma a kanta da yawan tarbiya da yin ta kunya me zai sa mace ta sa wando matsatsai ta bar gashin kanta ta sa riga matsatsai tana yawo cikin jama'a in tana da kunya ba za ta yi haka ba idan tana da kunya ba za ta iya ba amma yanzu da yake mun cakuɗa da wa'anda ba mu ba su ba su da kunya sai zamanto an dauki dabi'ansu an dauka shine wayewa ina jin ko jiya ko shekaran jiya ina cikin mota ina ganin mace cikin jama'a babu nisa daga jama'a kawai ta bude kafanta tana bawuri tana bugari mace babba amma ba a cikin mu ba saboda su al'adar su babu matsala a cikin mu rashin kunya shike jawon ko a su idan mace na da kunya ba za ta yi haka ba kawai ki bude kafan ki cikin ki soma abin nan kowa yana kallon ki sana kunya dabi'a ce wanda shari'ar musulunci ta karfafa wanda ya kamata mu yi kokari mu ga cewa wato a rayuwarmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu su kasance mutane masu kunya da a ce akwai ɗa namiji a gidan tayi ba za ta zo ba shi yasa ya zama larura saboda haka kunyanta yana tare da ita qalat sai ta ce inna abi lalle mahaifina ya du'uka yana kiranka liyajziyaka domin ya sakanya maka ajara ma saqaita lana wato ainihin sakamakon shayarwar da kai wa dabbobinmu kaga magana ce kai tsaye ba maganan kwana a ciki ba maganan rangada murya mahaifina ne ya turo ni in gaya maka cewa yana neman ka kazo domin ya masa kayya na abin da kai wannan alkhairi kaga magana ce karara ga wanda ya turo ni
ga abin da yasa aka turo ni ga irin abin da za a yi maka shi sa mace idan ta dauki waya aka kira ta idan ajinibinta ne ta tafi kai tsaye ta faɗa abin da ake bukata ba gyaggyara murya da rangwada shi da nuna cewa ana iya haduwa a wani waje ba hasali a shari'a musulunci sai wasu malamai suke cewa muryar mace al'aura ne a'a amma tana iya al'aurantar da shi amma na ta yi saye da saye a kasuwa nawa ne ga kudinka babu laifi ta zo kotu a ce ta yi shaida ta ce tana nan aka yi haka ko kuma a ta sa a hannu lokacin da aka bada bashi babu laifi ko kuma a buga mai gidanta waya ko kuma a yi sallama a kofar mai gidanta yana bayi ko yana bacci ko ya fita ta yi magana ba laifi ne ba amma ta faɗi magana kai tsaye ba suwa ne a shigo mana ai ga wajen zama ai ga kaza kaza wai saki daga jin maganar ta ka sani in shari ce sai karban waya sai haduwa sai abinda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to duk abinda ke jawo wannan rashin kunya tun farkon sa babu kunya idan ka dinga jin labarai yanzu na rashin kunya na abubuwan da ke faruwa kai tsaye sai abin ya baka mamaki wadda daga sanadiyyansa ita mace da nuna alamar cewa ita mutum mai banza ce to wannan abu ya yi yawa a kasuwanni a ma'aikatu a makarantu a wurare da dama na alkhairi za ka samu saboda sharrin mace rashin kunyanta ya jawo an ji an yi abin da bai dace to maza su ma su yi hattara kada daga zaran ka samu wani kofa na mace sai kai amfani da wannan ka bata imaninka to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ta zo cikin kunya kuma ta yi bayani na kai tsaye ga shi annabi Musa alaihi salatu wasalam to shi sa sai ya bi ta har wajen mahaifinsa ta mahaifinta falamma ja'ahu yayin da annabi Musa ya zo wajen mahaifinta wa qassa alaihi alqasas ya bashi labarin kissansa wato abin da ya faru can baya daga irin taimako da ya yi ya manga jikin jiyu take ya mutu washe gari aka sake samu wata husuma ya zo zai taimako kibtiyu ya fallasa shi ce ai kai ka kashe wani mutum jiya ni ma kana so kamin abin da kai jiya Isra'ili dan uwansa Isra'ili wanda aka taimakawa shi ya fallasa shi ya ce kana so ne ka kashe ni ka bai da ka kashe wani jiya wannan ya sa labari tintintin ne bazu har wani ya zo kawo mai agaji cewa lalle ya bar kasan domin ana neman shi a riga an yi taro cewa a neme shi a kashe shi wannan kissan ya ba wa wato ainihin baban wayannan yan matan labarin abin da ya saba shi to dake shi kuma dattijo ne ya dade a cikin rayuwa ya goge sai ya nutsar da annabi Musa ya bashi nutsuwa kala la takhaf haka ake so ka dinga bawa wanda ke cikin tsoro wato aminci da nutsuwa wanda ke cikin firgita kar ka kara firgita shi wani ya zo ya ce maka to ai gashi ka ce a to shine kaza ka ai ba ruwana ka san inda dare maka ni kar ka ma kar a mace na to kaga wannan matsala ce wannan rikicin matsala yana neman nutsuwa yana neman ka gaya mashi labari mai daɗi ka gaya mashi abinda zai zanto mafita ko ba musulmi ne ba ka ba shi shawara mai kyau kuma kai da yake kana cikin nutsuwa ka ƙara mashi nutsuwa ka haɗa shi da Allah mutum ne an kore shi a wajen aiki ko an rage ma'aikata ya zo ya same ka ce a to ai baka sani ai ma yanzu kai ka yi sa'a waɗansu sun shekara goma aka kore su ka nutsar da shi wannan al'amari daga Allah ne Allah da ya ba wannan insha Allah in ka mai da al'amari gare shi za a baka aikin da ya mafi wannan ga wani nan an kore shi wancan shekara yanzu yana aiki a NBC ya sai mota ya yi gida ya yi aure ya yi kaza ya yi kaza sai ga yana haka da kansa domin daman shi abin da ke nema ya samu sauki baka zuwa ka samu mutumin da ke cikin tashin hankali ka ƙara tayar da hankali ko ka zo wajen mara lafiya kaga yana cikin tashin hankali ka zo ka ce a wane kai ne haka
yanzu kai kana me haka ai ban gane ka ba to wannan zuwan ka bai amfani ba kana zuwa sai ka ce mai kafara tuhuran a wannan ciwon da mutane da ya san yi wani ma da na sani ko ba ƙarya za ka yi ba ba ce kai ƙarya ba irin ba ai ba ciwo bane wanda duk wani girman ciwo idan Allah ta'ala ya ce mutum ya warke taki sai ga ya warke sai ka ga yana ɗaga kai domin shi abin da ke nema kenan ba a tsoratar da matsoranci a ƙara mai tsoro kansu ko mutum ya zo neman wani alfarma wajenka ka ce a ina ai ni ma tun wata biyu na daina cin nama a gida yanzu Najeriya ba abu mai cin nama duk talaka kawai ka zaka ka ba shi nutsuwa wannan tsananin Allah ya so akwai sauki Allah ta'ala shi ya faɗi cewa duk wani tsanani haka ake bayani ga wanda ke cikin tashin hankali shi sa yace da shi lata khaf karka tsorata najauta kama kubuta kama tsira min alqaumiz zalimin daga mutane azzalimi kaga magana ce mai daɗi annabi Musa ya samu nutsuwa tayi tun da ya baro Misra bai samu magana wadda ta sa shi ya samu nutsuwa kamar wannan ba magana ce kawai ba kuɗi ya bashi ba ba wani abu ya mai ba magana shi sa magana tana da sirri mai yawa idan ka tsara ta magana sai ka samu ta kwantar da dukkan tarzoma saboda yadda ka yi magana wani kuma shi tarzoma za ta tada maganarsa shi sa Allah ta'ala ke cewa qulu linnasi husna ku dinga gaya mutane zantuka masu daɗi masu kyau zaɓaɓɓun lafuza masu daɗi masu yau ko mutum mujrimi ne idan ka sami dama ka tsaya da kai sai shi ka gaya mai magana mai daɗi magana mai kyau ko da ko za ka mai nasiha sai ga ya ji daɗi amma an kawo shi da faɗa shi ma sai haku da faɗa sai a rasa waye yake gyaran wani a cikin magana mai daɗi magana mai kyau magana wadda ke da ma'ana magana wadda ke tasiri a cikin ɗan adam idan ya ji wannan shi ne abin da aka gaya wa annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya gama cewa to ina ma dai wannan mutumin da shi za mu zauna mu rayu zaman to surkinsa kaga wancan addu'an ta so ba kankama addu'an da yayi na cewa shi fakiri ne mabaci ne na then after having supplicated to Allah the most high forwarding his request Allah subhanahu wa ta'ala now said faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya then one of those two ladies came and approached Musa alayhi salatu wasalam where he was sitting alasti here when she was walking in shyness with modesty she was bashful then she said inna abi yad'uka my father is inviting you liyajziyaka ajra ma saqaita lana for him to reward you for having watered our plants or having watered for us So from the verse, it indicates that it is a great quality for every Muslim, especially the women, to have shyness. It is an indication of a lack of a share of Allah's reward or Allah's mercy for a lady to lack quality of shyness. Shyness is a quality of Islam. Wherever there is shyness, there is goodness. And wherever there is no shyness, then the iman is even questionable. Therefore, it is very unfortunate for women, especially the Muslims, who out of their lack of shyness, they will dress in whatever form of dressing they like. She wears a tight, a trouser, she exposes her head, she attaches her hair, she attaches so many things, she attaches fingernail, that is hair bro, almost everything artificial. All these are signs of lack of shyness, which is very, very unfortunate for a Muslim woman. So directly, she was sent to Musa alayhi salatu wasalam. She met him directly. She related the message of her father to him. No more, no less. Inna abi yad'uka. My father is inviting you. Why? What is the subject matter of the invitation? لِيَجَزِيَكَ أَجَرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا For him to reward you for the good deed you have done to us by providing water for us. Then he immediately responded and answered that invitation because the way he saw that lady, he knew that
she must have been responsible as he met them day before yesterday when he assisted them. Then they went together to their house. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصِ. Then when he met her father, وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصِ, he related to him his story. Musa alayhi salatu wasalam told him what transpired in Masr between him and the Israeli and Qibti. They were fighting in trying to intervene. Then he mistakenly, unintentionally killed the Qibti. Immediately responded and answered that invitation, because the way he saw that lady, he knew that she must have been responsible as he met them day before yesterday when he assisted them. Then they went together to their house. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصِ. Then when he met her father, وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصِ, he related to him his story. Musa alayhi salatu wasalam told him what transpired in Masr between him and the Israeli and Qibti. They were fighting in trying to intervene. Then he mistakenly, unintentionally killed the Qibti. So as a result of that, he migrated to save his life. Then he found himself in Madian. Then as he found himself in Madian, his first contact at Madian was that point of watering their flocks, where they were fetching water. Then he met his two daughters, and that's how he came to assist them. So after narrating everything about himself, then that old man told him that, La takhaf, do not fear. He gave him confidence. Now he is in a safe hand. He has been saved, he has been protected. This is what you are expected to do. If someone is in anxiety, he is under fear, he is in trouble, then try and give him confidence. Try and also bring about happiness and also mercy of Allah subhanahu wa ta'ala close to him. For example, if you visit a sick person, maybe at home or in the hospital, try and see that you encourage him. Tell him that Allah the Most High is ever merciful. Allah can bring cure to him at any moment. And Allah has done so so many people. So many people suffered the same illness he is suffering, and Allah subhanahu wa ta'ala has given them full recovery. You can even give him example of some people he knew who were sick, terribly sick, but now they are fully recovered. And also tell him that Allah subhanahu wa ta'ala can bring about his mercy at whatever point in time. Let him go for his medication, let him be prayerful, let him, that man will feel very, very happy. But as you see him and his condition, then you start narrating to him that even yesterday, one of our friends died. Eh? And then yesterday also, there was a serious accident where so many people sustained injury, and so many of them were hospitalized. This, you are discouraging him. So, la takhaf, do not fear. You are in safe hand. You have been saved from the evil of Fir'aun and his people. Najawta min al-qawm al-zalimin, you have escaped from the hand of the wrongdoing people. Meaning, this place you are, Allah subhanahu wa ta'ala has given you security. Nobody is coming here to harm you. Nobody is coming here to kill you. You are in a safe hand.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قالت سيد إيدك تكين وين نعم ماتن سيد تيم مغانا دامان غاشي بابانتا يا باشي نزوا يا تي بابا أبند ذي ساميشي يا ما قبط لغهنم فرعونا وانا نغرن ناسو غريني أمنتكشي يا باشي لاباري يا باشي نزوا yana karewa baban sai ɗaya daga cikin ƴan matan guda biyu ta yi magana tace kalat tace hida kuma ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu ƴan matan ya abati ya mahaifina istajiru kai mai sakayya bi ma'ana ka aurar da ni gare shi kaga ya samu aure bulus mutumin da ya kwana bakwai bai ci abinci ba ba abincin ba aure ba gida to nan kuma za bashi mata a bashi gida a bashi aiki ta kaga an gama so like ita da kanta tace ka sakan ya mishi ma'ana ka aurar da ni gare shi so like annabi Musa ya fahimci wannan da kyau shi ma baban ya ji dadin abin da ta faɗa ta yi ma an tattauna ne gabanin ma a wannan muzancan ita ba ta yi shuru ba ta kara gaba tace inna khaira man istajarta alƙawiyu al'aminu ai mafi alkhairin wanda ya cancanci wato ainihin a sakan ya masa a bashi lada na aikin da ya yi wanda yake da waɗannan siffofin manya-manya guda biyu kamar ta ce ne ai mafi alkhairin wanda ya kamata ka aurar da ni zuwa gare shi saboda ka biya shi abin da ya mana mutumin da yake da wato ainihin ƙarfi daman annabi Musa ƙarfa ne ai shi sa da ya kai duka ga wannan mutumin tune mutu dukan ma ba na ba da nufinsa ba kaga da nufi ne ai kaga tattara kashin sa za a yi wajen kawiyun mutum ne mai karfi dan ko lokacin da ya shayar da ruwan ba mai ja da shi a wajen magana cewa waɗannan matan kaza kaza ga mai karfi ya zo sai ka yi shayar da dabbobin waɗannan ƴan matan gabaki ɗaya cikin lokaci kankani saboda mai karfi ne da ba kuma malalaci ba ne tuntuntu ne annabi Musa ba malalaci ne gobe za ka samu wani karfa ne amma malalaci ga karfin amma karfin banza baya aikin komai sai jiran a kawo mashi ina amfanin wannan karfin ba amfani shi sa yanzu za ka samu muna da yawa amma yawan muka ban baya da amfani tun za ka samu da yawan mu ba aikin yi mutum ya zauna daga safe har dare dan da ya ƙara university ba a bashi aikin gwamnati ba yana jira sai shekara hudu haka bai da aiki ga ya jibi yake sai kwasan girki a gida to kaga irin wannan yanayi da muka sa kawo nan ba Allah ne ya sa mu muka sa kawo nan ga fili ga ƙasa ga ruwa wasu wuraren ma ka samu da rani ma akwai ruwa wanda za a yi ban ruwa a yi gona a mutum yana zaune yana jira sai an ɗauke shi aikin gwamnati shi annabi Musa ga ƙarfi ga rashin lalaci ƙawiyun sa'annan al'amin amintacce ne duk wanda ke da ƙarfi yake da yake aikin kuma sa'annan kuma yana da abinci to wannan abin yabo ne ko a jagoranci shi yasa ake son a jagoranci a samu mutum mai ƙarfi a sa'annan kuma mai aminci amintaccen mutum idan ka samu mutumin da bai da aminci ka bashi jagoranci to ana cikin matsala kuma ita tana da wayo ta karanci abuwa da yawa shi sa ta ba mu babanta labarin waɗannan siffofin akan annabi Musa alaihi salam duk da ya ce make su bai nuna musu yana da wani bukata a tare da shi ba akan su ba bai ce ina addishin gidanku ba ina waye waye ba kawai ya koma ya ga mu Allah bukata sai gashi nan an ansa addu'ansa shi sa kullum mutum ya maida al'amarinsa ga Allah tabaraka kuma shi bai taimake su domin a zo a biya shi ba ya yi musu ne don Allah wanda yana cikin sababbin da za ka samu a biyan bukatun ka daga Allah ko baka gaya mashi ba idan kana yi don Allah alƙawi al'amin shi sa in aka zo zaben shugaba musulmi kullum ya dubi wane ne ƙawiyun wane ne aminu farko dai yana da ƙarfi na mulki zai iya zartar da mulki zai iya cewa ba za a yi ba a buga ya ce ba za a yi ba
ko ba za yi din ba sa'annan kuma yana da aminci ba zai saci kudin ku ba yan ne wono ne shugabannin Najeriya da ka ban kado sai a ce ai ya kwashi kaza nawa dewa cikin ma sallah bar wa'id da ba sa sallah da zaran ya murke wani matsayi da an ban kado sai a ce ai gashi to idan kai sa'a aka samu guda wanda bai sata ba an buga ba a ga sata ba to ka rike shi da kyau in ba haka ba kai ma kana so ka zanto mujrimi kenan alqawi alamin ko ai ka zaka aurar aka ce gawa ne ka dubi wane ne alqawi alamin ka bashi yarda saboda ba zai zalunce ta ba ba zai ha'ince ta ba kuma zai dauki dawainiyar ta kamar zamu ga annabi Musa alaihi salatu wasalam yadda ya sa dawainiyar iyalansa number 1 a rayuwarsa zamu zo mu ga dalilai na gaba wanda ke nuna wannan abin da ta fada a kansa ya tabbata alqawi alamin kuma kai ma kai kokari ka ga cewa kana renan ƴaƴanka su kasance alqawi alamin kar ka bar yaranka dan kana da wadata ko kana da abin nan ya zanto shi komai yi mashi ake komai yi mashi ake ba zai shara ba ba zai wanki ba ba zai komai ba sai ta shiga ko da zaran ka mutu abubuwa suka canza sai koma bai da komai bai da kowa saka tarbiya ake wa al'umma ta kasance alqawi ka hada shi da ake yi ka ce je wanki ka ce je dauko ruwa ka ce yi wanke can ya gyara nan wajen duk ya san cewa wahala ake sha a rayuwa ba komai a mashi ba wa'inda ake musu irin wannan koman sai ka samu karfin nasu na lalaci sa'annan ka karantar da shi aminta duk abin wanda yake ba nashi ba kare kare dauka kare sa ido akan na wani ya nemi nasa kai ta mai tarbiyan aminta sai zaman to ya amfani kansa ya amfani al'umma alqawi alamin na'am then heaven heard the discussion between her father and Musa alayhi salatu wasalam then one of those two ladies advised her father saying Oh my father, ista'jirhu. Please, you should reward him, or hire him, or employ him, engage him, oh our father. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyy al-amin. The best person you can ever engage is someone who possesses these two qualities. He is qawiyy, he is strong, he is not weak, he is not lazy. Al-Amin, and he is trustworthy. Any person who possesses these two qualities, then is a righteous person, and is the type of person to whom, if marriage is given, then he will definitely take that responsibility between him and Allah subhanahu wa ta'ala. He will never fail the promise. He will never harm the lady. He will also take care of her according to what Allah subhanahu wa ta'ala provides. So also, if you are choosing any leader, make sure that you consider these two qualities. He is qawi, he is firm. In taking decision, he is not weak. He is not the person that will be remote controlled by other people. He is only there in government or on that seat as figurehead. But those who are controlling the government are there somewhere. He is al-Amin. Your treasury is not going to be looted by that person. When you see these qualities with anybody as a leader, especially a Muslim, then you should go with that leader. If you do so, inshallah, you will be successful because your economy is in safe hands. But if he is not trustworthy, then you are given what Hausa said, Kura Ajirnama. We give hyena custody of meat. Then how do you think that meat is going to be saved? This is an animal that is very, very powerful and strong. A living animal, you will pursue it, kill it, and then eat it. What more of the meat now you have given him and knife? So consider it, and you should also aspire as a Muslim to be always qawi. You should be strong in terms of taking your decision. You should be amin,
in terms of whatever is entrusted under you. So also, it is a quality that you should train your children to have. Don't ever allow your child to be weak. Everything you are spoon feeding your child, whatever he needs, this is it. Whatever, you engage someone to wash for him, to iron for him, to take him to the school, no, even if it is within a trackable distance, he won't suffer. No, I will not allow my children to suffer the way I suffered. So they are going to suffer by the time you die. Show them how difficult is this life. At least let them know that people are suffering before they get. Let them engage them in washing at least their clothes, ironing their clothes, sweeping the house, or the front edge of the house. Engage them in small work that they can be able to do. But if you said no, I can take care of that. Yes, you can do it, but it is a form of training that you are exposing that child to, because there is no guarantee in life. If you are wealthy, the money can go. Allah will decide to take it and give it to another person. If you are powerful, Allah the Most High can decide to take it to give it to another person. Allah can even terminate your life. You will die leaving the children without knowing what to do. They were being spoon-fed, therefore they do not have an idea to even get even one naira to support their life. So in this case, you are making disservice to those children and also to Islam and Muslims in general. So these qualities are very, very important. We should aspire, and we should also make sure that we train our children in line with getting these two qualities. قال إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصابرين ستجدني إن شاء الله من الصالحين. هكا. إيه ده كتير. يوم ما تنج بدأ بيوتا شيء ما هيفينتا. للي وان نباو ألان. آه إما يسأكيا. آه باش واتو أينين. آه أيكي. دو مني ندا سبوبي ما يما يبغى بدأ بيو. ككارباني. سأل نامكمي. أمينشي أمنتشي. Take shi ma baban sai ya amsa qala inni uridu an unkihaka lalle ina so in aurar maka eh da bintayya hataini eh daga cikin ƴan matan nan na ƴaƴan nan na hawa mata guda biyu zan aurar maka da daya daman haramun ne mutun ya aure mata biyu wanda ke sun hada uba daya ko kuma uwa daya haramun so da ka daidai za a iya bashi a ciki ya ne mi sauran auren waje saboda haka shi baban yace zan aurar maka da yata daya a cikin wadannan guda biyu amma ba kyauta ba sai ka bada sadaki ala an ta'jurani samaniya hijaj bisa sharadin kai min hidima tsawon shekara 8 kaga abin ba wasa ne ba wannan sadakin yayi tsada to amma wanda yake da bukata ai kaga yafi babu farko dai zai samu aikin yi sa'annan kuma zai biya sadakin nan sa'annan kuma zai samu muhalli sa'annan kuma ya kubuta daga sharrin shi a Fir'auna to kaga shi sa kar mutun ya zanto malalaci da wanne da aka ce zai shekara 8 sai na aiki sai ce a irgayarka ni shekara 8 ne Musa yana jin sa yana sauraron sa to bai shiru ba da tijo sai yace da annabi Musa fa in atmamta asharan fa min indik in kuma ka cika shekara 10 daidai to kai ka so ni ban ce ma dole shekara 10 ba kaga dai ana son ai shekara 10 kenan ko in ba ka mai na kawo shekara 10 tunda ka ce 8 ai sai shi yace idan kuma ka cika 10 cip to babu laifi ni dai ban matsa maka ba kaga dai ana neman koyi shekara 8 koyi shekara 10
ayin kai ne daga jima ka san takwas kawai zaka yi tunda dai an baka zabi to me abin nan na ƙara biyu takwas din ma ai yayi annabi Musa bai jayayya ba bai nemi ragi ba bai ce a'a ai kaji ku shekara uku ko hudu ku a bai ce komai ba haka masu himma suke babu abin da ke tsoratar da su in dai aiki ne to za su yi shi to mu kaga yanzu anan aikin ma sai an za ga wanda nake so ga wanda ba ni so ga wanda kaza kaza sai ga mutum ya zauna cikin talauci ga abin da ya kamata ya ke yi da ƙarfinsa kuma saboda haka wa ma uridu an ushaqqa alayka ba na so in wahal da kai in ji da cijo ya ce annabi Musa ba nufi na bane in wahal da kai ba nufi na bane ka sha wahala na wannan shekara takwas da za ka yi kana min kiyo domin aure maka da yata kuma sai ƙara mashi kaga iya magana satajiduni insha Allahu minas salihin za ka same ni in Allah ya so kaga bayan Allah na gari ba yaba kai ba yabon kai yake ba yace in Allah ya so za ka same ni cikin wato bayi na gari ba zan musguna ma ba ba zan kuntuta maka ba ba zan wahal da kai ba za ka same ni mutumin kwarai amma dan kada a ce ya yaba ma kansa sai ce insha Allah mutanen kwarai suna gudun yabo yazo yace maka ni ai ni ustazu ne ustazu ne ai kaza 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 to sai ka faɗi cewa kai ustazu ne a bari ka bari mana mutane su lissafi su gano cewa kai ustazu to kaga domin ya ce mashi bashin nutsuwa bai san shi ba da ba a garin annabi Musa yake ba gashi zai zauna tare da shi zai aure ƴarsa zai mai aiki shekara takwas yana buƙatar garanti na cewa wannan mutumin ya za mu kare sai ce ni mutumin kwarai ne amma dan kar in ya zanto ni nake bon kaina insha Allah za ka samu haka abun yake kuma haka din abun yake mutumin kwarai ne na'am then after the discussion that old and responsible man told Musa alayhi salatu wasalam inni uridu an unkihaka ahda ibnatayya hatayn my intention or I intend to wed to you one of these my two daughters so I am ready to give you her hand in marriage one of them so now the problem how is Musa going to source for money he should face a duck somebody who migrated who is feeling hungry did not even have money to eat then now how can he face a duck then he suggested a way out ala an ta'jurani thamaniya hijaj for you to serve me I employ you for the period of 8 years that is the sadaq for my daughter you work for me as long as 8 years fa in atmamta 10 fa min indik however it is up to you if you like and you complete 10 years then that is up to you wa ma uridu an ashuka alayk I do not want to expose you to hardship I'm not going to make it compulsory that you must serve me for 10 years to serve as the sadaq of my daughter satajiduni insha Allah min as-salihin you will find me by the grace of Allah min as-salihin among the righteous people so you can see Adam good manner when you are talking when you are addressing people do not feel arrogant don't ascribe piety to yourself despite the fact that you think you are righteous but you should submit yourself to Allah the Most High because it is Allah who knows who is righteous who is among the good people you may think you are good on your own judgment but in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala did not make you or did not count you among the good ones so he confirmed him that satajiduni insha Allah min as-salihin you will find me by the grace of Allah among righteous people who will never fail promise this promise I made to you of wedding one of my daughters to you and then the time you are going to serve me I am not going to maybe after 1 year or 2 years I will say no it is 16 years you are going to serve me that's why that was our agreement if you like you go if you don't like you just leave the work and go
No, he confirmed him that there won't be any failure in this promise that he made. So this is the quality, the attitude of the righteous people. They do not ascribe piety, knowledge, or closeness to Allah subhanahu wa ta'ala to themselves, because Allah the Most High knows who is closer to him than anybody. قَالَ ذَلِكَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ أَيَّمَا الْعَجَلَيْنِ قَضَيْتُ فَلَا عُدْوَانَ عَلَيَّ وَاللَّهُ عَلَى مَا نَقُولُ وَكِيلٌ نعم bayan shi da tijaga annabi Musa alayhi salatu wassalam cewa sadakin isa shekara 8 na hidima ko kuma 10 idan annabi Musa ya so kuma za a same shi in Allah ya so cikin mutane na kwarai qala dalika baini wa bainak sai annabi Musa ya magana tunda yanzu ana jiran a ce kowa ya yadda ko bai yadda ba yace na yadda amma wannan alkawari tsakani na ni da kai wannan magana da muka yi tsakani na ni da kai ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya kowanne daga cikin shekarun da ka ambata guda biyu kowanne ɗaya daga cikin su na aikata babu wato ainihin kyama ko kiyayya daga wajen ka zuwa gare ni ma'ana idan na dauki shekara 8 wallahi alhamdu idan na ma shekara 10 wallahi alhamdu ni dai na yadda aka daura aure annabi Musa ya angwance ya zauna a gidan tare da sirkinsa ga aika yana yi ga kiwo yana yi babu sabani tsakanin su ana ta jin dadi ana cikin walwala wallahu ala ma naqulu wakil Allah shine shaida tsakani ya da kai na abin da muka yi shine wakilin kisa idan aka maida al'amari ga Allah to an huta idan mutane suna da gaskiya suka wato ainihin maida Allah shine wakili cikin lamari to an samu sauki a tambaya anan ita ce to wanne shekarun annabi Musa yayi 8 din yayi ko 10 malamai sai ta kai ko mafirin jayin zance shine Allah ta'ala dai ya ba labarin cewa dai yayi dai daya domin annabi Musa ya tabbatar zai daya wannan shine abin da inganta amma da yawa cikin malamai suna cewa annabi Musa shekara 10 yayi saboda karamcin sa amma tuntuntun ya san shi 10 yake so yi amma kada ya furta a ga cewa ai kamar wato ainin mai so ne ya wanke kansa kamar yadda shi dattijo yace min salih insha Allah min salihin haka shi ma annabi Musa bai ce kaza ba amma a aikace 10 yi kar mutun ya dinga yawai ta wato ainin girmama kansa da kansa musamman abin da ya shafi wato addini da kusantan Allah tabaraka wa ta'ala wala tuzakku anfusakum huwa a'lam bil man taqa kar ku dinga wato ainin wanke kawunanku kuna wato dauka kawunanku kuna tsarkake kawunanku kuna daukan kawunanku ko yan aljanna ne wato kuna Allah ta'ala shi fi kowa sanin su wane ne masu jin tsoron sa su wane ne masu bin dokokin sa su wane ne masu nisantan abin da ya haramta mafi rinjayen zance shine annabi Musa alaihi salatu wassalam shekara 10 yana hidima a Madina Then Musa alayhi salatu wasalam is now responding to the offer made to him by that old and responsible man. He said, "This is between me and you. It has been settled. An agreement has been sealed. I have accepted your offer on condition that I will serve you on one of these two terms, either 8 or 10 years. أيام الأجلين قضيت in any of the two terms I serve فلا عدوان علي there is no injustice towards me you have not committed any injustice towards me if I decide to spend 8 years or if I decide to extend then do not feel that you are unjust or you have overburdened me for me serving you for the period of 10 years والله على ما نقول وكيل and Allah the Most High is witness between me and you on what we agreed upon so if you turn to Allah subhanahu wa ta'ala on all you do then you do not have a problem now agreement has been sealed and Musa alayhi salatu wasalam has accepted the offer of marrying one of the daughters
of that responsible man, and then either to serve him for 8 or 10 years. However, many scholars say that Musa alayhi salatu wasalam, because of his generosity, served him for 10 years. So Musa, Allah the Most High has saved him from the hands of Fir'aun. Allah has saved him from hunger. Now Allah has given him a wife. Allah has given him a job. Now he stayed together with that man in his family for the period of 8 or 10 years, serving him comfortably without any difficulty. As the man told him that, Najawta min al-qawmi al-zalimin, you have been saved. You are in a safe hand. Therefore, do not mind. Inshallah, we'll continue from here tomorrow. Kan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko koginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kado district babban birnin tarayya Nigeria Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idel shima a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Nigeria sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a addressi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapronant8@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0808555999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited